Action. Wannan wace irin yarinya ce kina tafiya ba kya iya kallon gaban ki? Technical issue. Yeah? Technical issue. Don't go. Sound set. Roll camera. Recording. Na bar ku lafiya. Adalcin da zai yi muku gaba daya, amma haka zalika ni ma adalcin da zai yi zuciya da shi. Na yanke shawarar da kuma gaba daya. Ina kuma mai baku haƙuri idan wannan hukuncin bai muku daɗi ba. Na bar ku lafiya. Pick up. Thank you. Cikin nutsuwa sai ka ce musu Bilkisu da Amira. Ai ba ta yi shiru ne. Pick up. Wani tasiri kike ganin labarin ne ke shi? Gaskiya tasirin da zai yi sosai za su gane irin badakalar da ake yi game da soyayya da kuma irin abubuwan da ya kamata mu gyara a soyayyarmu saboda soyayya
mana.